sallamawa ko kuma mu ce sadaukarwa da sahabban Imam Husaini suka yi ko mu ce suka nuna a filin Karbala. ‘Yan uwa, kamar yadda muka saba kawo muku bayanai akan abubuwan da suka faru a waƙi'an Ashura tare da lura da wasu darussa da za mu iya ɗauka daga cikin ita kanta waƙi'a ɗin. A yau ma za mu yi bayani ko kuma za mu ɗora akan abubuwan da suka faru a baya na maganganun da aka yi na dangane da sadaukarwar da Imam Husaini ya yi. To shin su kuma sahabban Imam Husaini wace irin sadaukarwa, wace irin jajircewa da dakewa suka yi a filin Karbala? Idan abin mu yi shimfiɗa ne, za mu ga cewa fitowar da Imam Husaini ya yi ba shi ba ne farko a cikin imamai ko? Shin zamanin Imam Ali da zamanin Imam Hassan me ya hana su fitowa? Wannan wani maudu'i ne da yake da gurbi nashi na daban. Misali, za mu iya cewa yana da buƙatar shi ma kanshi a tattauna shi a muhallin shi daban. Amma a wani ƙauli ɗin za mu iya cewa lokacin Imam Ali da duk gangarowar khalifancin shi har ta kawo zuwa ga Imam Hassan, dukkansu ba su sami saha irin wadda Imam Husaini ya samu ba. Za mu iya cewa dukansu su biyu ɗin sun yi ma Imam Husaini shimfiɗa ne domin ya samu waɗannan sahabbai ɗin waɗanda za su dake a ranar Ashura. Idan muka kalli Imam Husaini da abubuwan da muka ambata a baya na dangane da fitowar shi daga Madina ya zo Makka, da kuma fitowar shi daga Makka tahowar shi zuwa Kufa inda ya tsaya a Karbala, za mu ga cewa a wannan tafiya ɗin Imam ya yi ta huɗubobi, ya yi ta bayyana wa waɗannan da suke tare da shi kan cewa ga fa abin da za mu tunkara. Me yasa Imam ya dinga musu wannan bayani ɗin? Wato ana son a samar da waɗansu tsarkakakkun mutane ne waɗanda za su yi wannan aiki ɗin da Imam yake so ya yi a Karbala. Imam ya san cewa sadaukarwa ce zai yi ta rai domin ya tsamo addinin kakan shi Manzo sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya faɗa a cikin huɗubar shi ko a cikin wasiyar shi da ba Muhammad bin Hanafiya. Shi yasa ya gangaro cewa lokaci bayan lokaci Imam yana huɗuba, yana gaya musu cewa ga fa abin da zai faru, ga fa abin da ke faruwa, har ta gangaro ga lokacin da Imam ya zo kusan za a iya cewa mataki na ƙarshe. A lokacin yana ganin cewa to wannan fa yanzu ita ce dama ta ƙarshe da zai bawa waɗanda suke tafi tare da shi. Ya yi musu huɗuba mai tsawo, daga ciki yake cewa ku sani cewa wannan fitowar da muka yi, za mu iya faɗin madmunin huɗuba ɗin, ba wai misali abubuwan da huɗubar ta ƙunsa kalma da kalma ba. Amma abin da Imam yake nuna musu shi ne wannan fitowa ce ta ba da rai. Saboda haka wanda duk bai shirya ba da ran shi ba, to dare ya yi mace sutura, ma'ana ya zame ya bi dare ya tafi, na lamunce mishi. A daidai wannan gaba ɗin akwai ruwayoyin da suke cewa wasu sun bi dare ɗin sun tafi, saboda akwai waɗanda suka biyo Imam da nufin cewa za a je a kafa gwamnati ne a ci daula. To irin waɗannan sun zagaye sun gudu. Amma ga irin furucin da sahabban Imam Husaini suka yi, waɗanda waɗannan sahabbai ɗin da gaske Imam Ali, Imam Hassan sun yi shimfiɗa don samar wa Imam Husaini waɗannan sahabbai ɗin da zai fita da su. Waɗannan sahabbai ɗin
na Imam Hussein waɗanda suka dake a filin Karbala ga kaɗan daga cikin furucin wasu daga ciki. Sayyid Abul Fadl Abbas yana cewa menene amfanin rayuwa bayan babu kai? Bayan da Imam ya gama wannan huɗuba din sai Abul Fadl ya tashi ke cewa ina amfanin rayuwar mu bayan babu kai? Allah kada ka nuna min ranar da zan rayu ba tare da kai ba, yake gaya ma Imam Hussein wannan. Ku kalla tsantsar sadaukarwa da sallamawa da wannan sahabi ko kuma wannan dan uwa na Imam Hussein. Bai tsaya ga nan ba, akwai daga cikin sahabban Imam Hussein Muslim bin Ausaja. Muslim bin Ausaja a cikin bayanan shi bayan Imam ya gama wannan furuci din sai irin yake a matsayin kamar yana tambaya, yake tambaya Imam, shin kana nufin mu barka? Sai Imam sai Muslim yake cewa me zan faɗa wa Allah ta'ala idan na na barka a wannan yanayi? Ma'ana shi yanzu yana ganin cewa wata wazifa ce ta hau kan shi na ya ba wa Imam kariya. Daga cikin sahabban Imam Hussein akwai Zuhair wanda yake a cikin furcin shi yake cewa wallahi zan so a kashe ni, a sake raya ni, a sake kashe ni akan goya maka baya ko kuma akan taimakonka akan baka kariya. Waɗannan sahabban Imam Hussein kenan. Mana sun zaɓi su sallamar da rayuwarsu akan su sallama Imam Hussein ga azzalimai. Sun yadda cewa rayuwarsu ta salwanta, rayuwar Imam Hussein ta wanzu. Sun yadda cewa ko da Imam Hussein za a zubar da jinin shi to ba a idanunsu ba. Sun yadda cewa su shiga gaba su ba da rayuwarsu kafin Imam Hussein ya zo. Mana ba su yadda suka tsaya suka kalli wulaƙanci da tozarci da cin zarafi da aka yi Imam Hussein da iyalan gidan shi ba. Waɗannan sahabban Imam Hussein kenan waɗanda a zuciyarsu san babu tsoro, ba su tunanin kansu, sun sallamawa. A nan guri dai idan za mu so mu ɗauki wasu darussa za mu iya cewa sahabban Imam Hussein sun tsayuwa akan gaskiya, ba su karkata ba. Tare da cewa sun san cewa rundunar Yazidu tana fuskantar su kuma ta ruɓanya fiye da tunaninsu. Misali adadinsu ƙalilan ne amma adadin rundunar Yazidu adadi ne dubbai. Sun san cewa da gaske ba su da ƙuduran da za su iya yin galaba a kansu. Sun san cewa da gaske mutuwa ce take tunkara su amma suka tsayu akan gaskiya, akan bin Imam Hussein. To za mu ɗauki darasi a nan guri kan cewa misali a duk lokacin da ka ga ƙarya da gaskiya to ka san cewa yanzu tsayuwa akan gaskiya ko da ko hakan zai tafiyar da rayuwarka shine daidai, wanda sahabban Imam Hussein ramzi ne a gare mu. Daga ciki za mu iya ɗaukar misali aminci da cika alƙawari. Sun yi ma Imam alƙawarin cewa suna bayan shi kuma suna tare da shi, za su kuma mutu tare da shi, za su ba da rayuwarsu wanda kuma sun cika alƙawari ɗin. Ya zamto cewa duk wanda zai fita sai ya zo ya nemi izini wa Imam sannan ya fita, tare da ya san cewa ya fita kuma ba zai dawo ba amma ya yi alƙawarin cewa zai kare Imam. Wannan kenan. Daga ciki misali za mu kalli sun fifita addini akan rayuwar duniya. In ku za mu kawo misali Habib bin Muzahir. Habib dattijo ne, tsoho ne, amma bai yadda ruɗu na abin da al'umma ko kuma rundunar Yazidu ta zo musu da shi ya rinjaye shi ba. Ya zaɓi ya sallama wa Imam Hussein tare da ya san cewa rayuwar shi zai bayar, amma tare da haka ya sallama ɗin, ya ba wa Imam Hussein kariya
saboda addini a wajen Imam Hussaini yake. Wannan kenan dangane da sahabban Imam Hussaini. Akwai darussa da yawa, akwai maganganu da yawa akan sahabban Imam Hussaini da gudunmuwar da suka ba Imam Hussaini, wanda ba mu da isasshen lokaci ƙila da za mu iya kawo su daki da daki, sai dai ƙila idan wata dama ɗin ta iya samuwa ta yiwu a iya jin bayani fiye da haka. Assalamu alal Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.